alhamdulillah majalisar ɗinkin duniya da muka je taro mun haɗu da ita sakatare janar mun yi magana akan cewa to mun gaskiya a afirka da sauran muna da matsala na makarantu to muna son ku taimaka mana. Suna na Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ni ne shugaban gidauniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation na karantar da alkur'ani da ilimin addinin musulunci. Ina daga cikin wanda gwamnatin tarayya ta tura delegation a United Nations wannan shekara. To dama mu muna da wani kuduri da ya dame mu masu makarantun allo da makarantun qur'ani din nan. Alhamdulillah majalisar ɗinkin duniya da muka je taro mun haɗu da ita sakatare janar mun yi magana akan cewa to mun gaskiya a afirka da sauran muna da matsala na makarantu to muna son ku taimaka mana. Yanda kuke tura kuɗi ana maganan karatun addini ko karatun zamani, ya kamata kuma ku shirya mana wata sundu wani asusu wanda zai je tsara wa makarantun allo madarasa yadda su ma za rika tura musu kuɗi direct su rika karatun su cikin kwanciyar hankali, don su in suka yi karatun addini suna dawo su shiga karatun zamani to kaga an samu riba kenan. Suka ce to sun yarda, muka ce da kusan kuɗi wani lokaci ana turo gwamnati ne, yawanci gwamnati kuma waɗansu 'yan siyasa ne. Dan siyasa ko in baka tare da shi ba ruwansa da kai, to amma ya zama direct ne mutanen addini aka ba ruwanka za ka tsaya kan addinin ka sosai, a karatu zai yi sosai. To muna godiya, sun ce mana mu rubuta musu proposal a ga yadda za a yi proposal gaba daya, kuma suna ziyare da su yi recommendation mu zuwa World Bank, zuwa su UNICEF, duk inda suke taimako gwamnati za su yi recommendation din mu don a taimaka mana. Shine tun lokacin da aka yi maganar, to yanzu muna ta bi dai yadda za mu harhaɗa ɗin. Yanzu ne za mu harhaɗa don ba a Najeriya kadai ba, za su kai mana Afirka gaba ɗaya mu duba mu ga yadda za a gyara abu din. To za mu bi kuma za mu bi kasashe duka, za mu gaggayeto mutane mu zo mu haɗu don ya za a tsara abu. Daga nan har zuwa ga mu yi kokari dai insha Allah, daga nan ko zuwa wata 6 inda za a haɗa abun saboda yawan shi. Da muka fi gani a zo a tallafa mana a makarantunmu, a gina mana makarantu da wajen kwanan ɗalibai da wajen koyon sana'o'i, ka gane, irin wannan tallafi muke da ƙarfi a kai.